Ga wasu fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Sarkin Aska sai kuma Jan Wuya, na gaba kuma da akwai Martani sai kuma Mugun Duhu, Ga da Ga, mu je zuwa Sultan. Kamar da yadda aka saba, ina ma'abota kallon fina-finan Indiyan Hausa. Ba za ku samu waɗannan fina-finan a ko'ina ba sai a cikin group namu na BIP. Ku biyo ni domin jin yadda za ku dinga suburbuɗe fina-finan Indiyan Hausa daga kowane kamfani da kasan yana fassara fina-finan Indiyan Hausa. Ba wai iya kamfanin Honorable Sultan ba, ƙwarai kuwa duk wani mai buƙatar fina-finan Indiyan Hausa da waɗanda suka fita a baya da na yanzu da na tsakiya da duk wani fim da kasan na da ne ma in dai ya fita kuma baka same shi ba, to kar ka damu, kai tsaye kawai ka ɗauki number nan da kake gani akan wannan bidiyo, ka mana magana akan WhatsApp ka ce ɗan ƙoƙiya ina son shiga tsarin ku na BIP, group da ke kan Telegram kan WhatsApp. So lallai da ka turo maganan ka za a amsa maka, a tura maka 'yan bayanai, ka biya 'yan kuɗinka sannan a saka lambarka a cikin wannan group ɗin. Domin ba kyauta ake shiga wannan group ba gaskiya, in ka san ma kyauta kake son a sanya ka, kada ka mana magana. Za ka biya 'yan kuɗinka sannan za a ɗau lambarka a saka ka a cikin wannan group, ka fara suburbuɗe fina-finan Indiyan Hausa kala-kala kuma daga kowane kamfani kamar yadda na faɗa. Algaita, Sultan Yusuf Zamani, Mega, D-Love, Fikira, Al-Hussein da ma dai sauran kamfanunuwa da kasan suna fassara fina-finan Indiyan Hausa. To ba ka da damuwa, muddin ka biya kuɗinka aka saka ka a cikin wannan group ɗin, to magana ta ƙare. Fina-finan Indiyan Hausa sai dai ma in ka sauke ka tura ma wasu. Ƙwarai kuwa, ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya. Gaskiya wannan damar tamu ce baki ɗaya, dan bana ce ta ku ba. Tamu ce baki ɗaya. Duk wasu fina-finan Indiyan Hausa da kasan suna fita duk sati kuma daga kowanne kamfani, kar ka damu. Kuma duk wasu fina-finai da kasan an sake su baya babu kai a cikin group ɗin kuma baka same su ba, to da zaran an sanya ka zaka gan su barkatai, sai dai kai ta zaɓar wanda kake so kana saukarwa. Kuma a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, kar ka damu, ka mana magana.